kurat yaro ya shaye muti ya kishaye muti gara ma ka shaka muti ko ka je lahira babu sauran yunwa ni bismillahi ya kuwata Allah ya Allah mu garin mai tsafi ba wai wai ne ambata Allah idan ka kama Allah ubangiji da ni kai bi babban kan da mi a shaye wanka ni aran gama sai من تكاسل من